Mati. Malam Bello. Mati. Ai ni abun mamaki ba ni ai. Nake ganin kai ne ko ba kai bane kamar a mafarki. Ni ne mana. Na canza ne kuku. Ka canza. Ta ina kai a dashi kai ne ka samu kaya kake sana'a kuku. Wannan tallafi ne kawai na samu. Da ko daidai wani ne bai baka dai aron kuɗi. Wani irin aro ni irin ci kuɗi? Yanzu da kake gani na nan komai ya riga ya canja ba kamar baya ba saboda yanzu na samu natsuwa haka karatu na yi a haka. Kwarai kuwa. Karatu ba? In shakka babu. Ta yaya ake kai faru? Gaya mun sirrin. Kawai gudun mawa na samu daga wato wani rabul Abdulrazak Namdaz. Namdaz zai namu wannan mai wakiltan ya da ganye ma ya balwa? Shi kuwa. Ai mama ni kadai ba matasa ire na mun fi ɗari. Kai mun fi dubu. Aka ba ku? Sosai ma kuwa. Sannan ya mai da mu makaranta muna cigaba da karatu. Na ma dauki wannan ne kawai saboda maganin zan banza. To yayi. Allah mai albarka. Kuma Allah ya ba sa kujerar da yake nema. In Allah ya so ya da na san mu ai mu da ta bai manta da mu ko? Kai to ina zai manta da ku. Ka manta da irin abubuwan alherin da yake yi. Sosai. Wannan ban Allah. Dan aljanna ne. Kai gaskiya dan aljanna ne. To masha Allah Allah ya masa albarka kuma bi iznillahi ta'ala in ka ga ya bar wannan kujerin ya dinga yi kenan ya dinga yi sai dai ta Allah. Babu shakka. Insha Allah. Sai ta Allah. Ina maka fata alheri Mati. Allah ya albarka. To shikenan. Allah bada kasuwa Mati. Allah bada kasuwa. Kai kaga yaro da ya addabi unguwa ba shi kwace ba shi wannan amma yanzu gashi sanadiyan Amdaz yaro ya zama kintsatse ya zama tsatse kai Allah ya ba wannan Allah na albarka Allah mai albarka